Assalamu alaikum, sunana Hajiya Zubainatu a cikin wannan shirin na dogon zango mai suna Amaryar Gobe, mahaifiya ga jaruman nan guda biyu da Habibu da Nura. Assalamu alaikum, sunana Shu'aibu Abdullahi Tiro, wannan kuka fi sani da Kamal a cikin shirin mai dogon zango Amaryar Gobe. Assalamu alaikum jama'a, sunana Zainab kuma ya fito a cikin shirin Amaryan Gobe mai dogon zango, sannan ni ce wannan Amaryan Gobe wanda aka fasa aurenta. Al'umma ina gabatar muku da kaina, wato ni ne asalin sunana Usman Abba Barkindo, wanda na fito a cikin fim na Amaryan Gobe, jarumi wato kawun amarya wanda aka fi sani da Malam Ibrahim. Assalamu alaikum, sunana Fatima Suleiman Balkisu a cikin shirin Amaryan Gobe. Ku ci gaba da kallon shirin Amaryan Gobe a kan YouTube. Sunana Honorable Shafi'u Badamasi mai Kano Lako, jarumi a cikin fim ɗin Amaryan Gobe wanda ake kiransa da suna Alhaji Habib, Honorable Commissioner in Tsiyatsiya. Sunana Zainab Muhammad, wato jaruma a cikin fim ɗin Amaryar Gobe. Sunana Amina Usman, uwar gida a cikin shirin Amaryan Gobe. Sunana Rashid Muhammad Haruna, wato ni jarumi ne a cikin wannan series ɗin mai suna Amaryar Gobe. Ni ce Maryam Ahmad, kawar amarya a cikin fim ɗin Amaryar Gobe. Ni ce Momi Ibrahim a cikin shirin Amaryar Gobe. Sunana Salisu, wanda aka fi sani da Kaura. Sunana Ramadan Arke, director a fim ɗin Amaryar Gobe. Sunana Muhammad Ahmadu, wanda aka fi sani da GM Boy. Ni producer ne a cikin wannan kamfanin mai suna Ram Entertainment. Sunana Hafsat, kawar amarya a cikin shirin Amaryar Gobe. Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdul GK 24. Ni ne mai ɗaukan fim ɗin Amaryar Gobe, wanda insha Allahu za mu fara kawo muku shi nan da ba da daɗewa ba. Za ku iya samun mu a YouTube channel mai suna Abdul GK 24. Insha Allahu muna godiya. Ba kallo barka da warhaka. Ga mu nan dai a fagen ɗaukan shirin mai suna Amaryar Gobe, sannan akwai tanadi musamman ga masu kallo. A wannan ƙayataccen shiri akwai abubuwa na al'ajabi da ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, ba za mu ce komai ba. Wato yana kan YouTube ɗin mai suna Abdul GK 24. Saboda haka mu haɗe tare da ku. Sunana Zakiyu Fansi.